Shin jamhuriyar Nijar menene alfanunta na komawa cikin ƙungiyar ECOWAS? Akwai wasu batutuwa da ya kamata mahukuntan ƙungiyar ECOWAS su hankalta dangane da komawar jamhuriyar Nijar zuwa cikin ƙungiyar. A shekarar 2023 aka kai ruwa rana tsakanin gwamnatin mulkin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani, inda jamhuriyar Nijar ta fice daga cikin ƙungiyar. Ta bayar da wasu dalilai inda ta bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS wasu ƙasashen yammacin duniya ne ke juya ta. Sai dai kuma a wancan lokaci shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ya yi watsi da ikirarin da gwamnatin mulkin sojin ta yi. Tuni dai a wancan lokaci ya yi watsi da kalaman da shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya yi a kan cewa ƙungiyar ECOWAS gwamnatin Faransa da Amurka ne ke juya ta. Tuni dai ƙasashen Faransa da Amurka suka yi watsi da ikirarin shugaban mulkin sojin ƙasar. Ya ƙara da cewa biyo bayan korar dakarun Faransa daga jamhuriyar Nijar, gwamnatin Najeriya ta ba su wasu sansanoni a Maiduguri don ci gaba da ayyukansu. A wancan lokaci jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani suka kunce wa gwamnatin Faransa zani a kasuwa, inda suka bayyana cewa Faransa na amfani da sansanonin sojin ƙasar don tallafawa ayyukan ta'addanci. Tuni dai gwamnatin Faransa ta yi watsi da ikirarin da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta yi, wanda ta bayyana cewa ba shi da makama balantana tushe.